koma madubin zuciyata. Ina fatan kana tare da ni. Ina tare da ki. Karfa ka bari wani tunanin ya sa wani abin ya same ka. Ka sani idan har wani abu ya same ka ta dalilina ba zan taɓa yafewa kaina ba. Ya madubin fuskata. Yau dai rabona ya rantse ƙawata, Ramla. Domin kuwa na riga da na rufe ƙofa, shi kaɗai ne mabuɗin zuciyata. Abdullah saurayi mai izza. Haka ne, dama an ce mahaƙurci mawadaci. Kuma komai nisan dare gari zai waye ƙawata. Sai dai ki tunce da ke mun yi ragas, domin kuwa ni ma zuciyata ta kamu. Ki buɗe idanuwanki don amsar wannan hatimin soyayya daga gare ni. Ungo rike domin ya zama alƙawari a tsakaninmu. Ai kuwa zoben da yatsun sun dace. Zumi, lallai rashinki zai iya sani shiga cikin wani mawuyacin hali da ban sanya zan iya kasancewa ba. A yanzu nan na zurfafa cikin wani kogin tunani na cewa idan aka ce yau ba ni baki, wai ya rayuwarmu za ta kasance. A daren da kika sallama min zuciyarki, gaba ɗaya barci ya ƙaurace a cikin idanuwana sakamakon raya daren da na yi cikin farin ciki da sukuni. Me zai hana mu amince da juna tunda mun zama jini ɗaya, zuciya ɗaya, amma gangar jiki biyu? Wato ina nufin ki amince da ni a matsayin miji a gare ki, ni kuma in amince da ke a matsayin mata ta har abada. Sunan naki saurayin da na duk ɗaya, don kika ce da shi Abdallah zai amsa. Ga hotonsa. Ko da wata rana za ku yi arba da juna? Sai ki ce masa, ke ce ƙawata ta amana, jiddin wal haira. Abdallah, ni dai so nake ka riƙe ni amana, saboda wajen wannan hatimin kashin mace ne. Ka sani Please, ina zuwa dan ɗan keɓe in yi waya da mai gida. Minti ɗaya. Hello? Ramla? Amincin Allah su tabbata a gare ki, ya ke wannan inuwar bishiya mai lullubin alkhairi. Abdallanki ne a har kullum muke ce miki barka da wannan lokaci. Yawwa, barka. Na fatan kana lafiya? Tare da godiya bisa kulawa da nake samu tare da kai har da kalamunka tausasa da ke faranta mini zuciya. Ina so mai arba ni da kai. Ba na minti kaɗan in gama da mai gida. Ina zuwa. To shi kenan masoyina, ina jiran zuwanka. Ai kuwa in haka ne ni ma bari kira nawa. Kwarai kuwa, kin ga sai su kulla abota a gabanmu. Oho, ikon Allah. Mai gida. Yanzu fa muka gama waya da shi kuma duk ya ji abin da na ce, ya fahimce ni saboda Allah da Annabi.
in ban je na gan shi ba gaskiya shi hankalin shi ba zai kwanta ba. Da Allah mu je in samu in raka ki, in je in same shi dai hankalin shi ya kwanta, sai ya gani dai hankalin shi zai kwanta. Gani ko? Da Allah mu je. Abdallah! Abdallah? Kin san shi ne?